Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan cikin gidan nan muna muku fatan alkhairi. Yan uwa yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban lagani mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Wannan sirri da kuke gani sirri ne na mallaka, lagani ne na mallaka mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Samari albishirinku ga sirrin mallakar budurwa, ga sirrin mallakar bazawara mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Du namiji saurayi da yake da budurwa yana ta neman sirri na mallakar budurwa, to albishirinka wannan sirri yana da matuƙar tasiri da muhimmanci a wajenka insha Allahu ta'ala. Ko kuma namiji ne yana ta neman sirri na mallakar bazawara, to albishirinka wannan sirri yana da matuƙar tasiri da muhimmanci a wajenka insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri yana amfani ɓangaren mallakar budurwa insha Allahu ta'ala, kuma yana amfani ɓangaren mallakar bazawara insha Allahu ta'ala. Du namiji saurayi da yake da budurwa, sai ya zam cewar ita budurwar tasa tana nuna masa ba ta son sa, tana nuna masa ba ta damu da shi ba, tana jajja masa aji, tana jujjuya masa baya. Idan ya je gidansu ma zance ya aika ta zo sai ta ƙi fitowa, ko idan ya kira ta a waya sai ta ƙi ɗauka kuma ba za ta biyo sawun kiran da ya mata ba. Ko idan ya mata magana ta WhatsApp in ta gani ma ba za ta ma reply ba. Ya rasa yanda zai yana ta so ya samu sirrin mallaka domin ya ga ya mallake budurwar nan tasa. So albishirinka ga sirrin da idan ka yi, za ka mallake budurwarka, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da ra'ayinta da tunaninta zai dawo kanka insha Allahu ta'ala. Ko kuma namiji ne yake da wata bazawara da yake so, shi ma bazawarar tana jajja mar aji, tana jujjuya mar baya, tana nuna mar ba ta son sa, tana nuna mar ba ta damu da shi ba. To idan ka yi amfani da wannan sirri to za ka mallake bazawarar nan taka, hankalinta da ra'ayinta da tunaninta zai dawo kanka insha Allahu ta'ala. Yan uwa ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa sannan ku yi share, ku yi liking saboda yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Mai neman ƙarin bayani ko mutum yana so za a mar wani aiki na musamman to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031 insha Allah. Duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp to zai samu malam da izinin Allah. Yan uwa kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallakar budurwa mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Du namiji saurayi da yake da budurwa kuma ya tabbatar tsakaninsa da Allah yana son wannan budurwar ne aurenta zai yi, amma kuma sai ya zam cewar budurwar tasa tana nuna masa ba ta son sa, tana nuna masa ba ta damu da shi ba, tana jajja masa aji, tana jujjuya masa baya. Idan ya kira ta a waya ba ta ɗauka, idan ya je gidansu sai ta ƙi fitowa, ko in ya mata magana ta WhatsApp ta ƙi sauraron sa. Ya rasa yanda zai yana ta so ya samu sirrin mallaka domin ya ga ya mallake ta, saboda ta so shi, ta ƙaunace shi, hankalinta da ra'ayinta da tunaninsa ya dawo kansa. To ka yi amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala. Ko kuma namiji ne yake da wata bazawara, shi ma ya tabbata tsakaninsa da Allah yana son wannan bazawarar ne aurenta zai yi, sai ya zam bazawarar nan tana jujjuya mar baya, tana jajja masa aji, tana nuna mar ba ta damu da shi ba. Ya rasa yanda zai yi to insha Allah idan ka yi amfani da wannan sirri za ka mallake bazawarar nan taka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka insha Allahu ta'ala.
Shi wannan sirrin mallakar idan namiji yana so zai amfani da shi akan budurwarsa ko namiji zai amfani da shi akan bazawarasa. Da farko mutum zai bari ne sai ƙarfe 1 na dare yayi. Idan ƙarfe 1 daren nan yayi to sai mutum ya tashi sai ya iyo alwala. Idan mutum ya iyo alwala to sai ya zo sai ya sallar nafila raka'a 4. Bayan yayi sallama to sai ya ɗaga hannayensa sama sai ya faɗi ya Rabb, ya Rabb, ya Rabb sau 3. To bayan ya faɗa sai ya ƙudurce niyya sai ya faɗi ya Rabbi Allah zan yi wuridin ya Wadudu da niyyar Allah ka mallaka min budurwata wance. Allah ka jefa sona da ƙaunata cikin zuciyarta. Allah ka lulluɓe zuciyarta da sona da ƙaunata. Allah ka karkato da hankalin jakaina. Allah ka jawo ra'ayinta zuwa gare ni. Haka namiji saurayi zai faɗa akan budurwarsa. Haka namiji zai faɗa akan bazawararsa. To ana yin wuridin ya Wadudun ne kullum 7,000 tsawon kwana 9. Kullum 7,000 tsawon kwana 9. A rana ta 10 za a samu fararen kaji manya guda 4 sai a yanka sai a yi sadaka. To wallahi duk wanda ya yi shi zai sha mamaki.